Me za ka iya cewa kan nasarar da ka samu? To ni me ma zan ce, ai banza da wofi muka samu garaɓasa. Ko kobo ba sakan haka muka same su muka cafshe su ta ko'ina jin ruwan duka na ce su dinga zuba musu duka ko ta ina su ma rasa gane gabas da yamma kudu da arewa. Ai ina sane ne hakan don mu raba raini ne a tsakanina da su sun raina ni. Ba su san yaya nake tsakanina da shi Ansalotun ba yanzu gashi na jawo mai tangal tangal yake a Madrid. Ko ca yanzu wasu suna ganin da ƙyar ka sha. Kana fatan a sake haɗa ka da Madrid season mai zuwa? Daga Dawanau dai wanda ya ce da ƙyar na sha daga Dawanau yake. Ko kuma kawai ba kwa tantance da wa za ku yi hira ya ku je Dawanau ku yanzu wani ɗan iska ne zai ce wai da ƙyar muka sha jiya. Su ne dai suka sha da ƙyar. Saboda duk wani hege da suke da shi sai da na sa aka ɗaure shi. Yanzu ina Vinicius ɗin, ina Benzema ɗin. Wai kamar ni mara kunyan nan yaron Rudiger yake gaya magana. Dama ai na gaya mai fankan fankan ba ta kilishi. Za su zo Ingilan kuma sun zo na ji haushi da bai fara da shi ba wallahi da ya gane Allah da girma yake. To Guardiola muna taya ka murna fitowa final. Na gode sosai Abba Apex jama'a da Allah ku yi following ɗin wannan account ɗin domin yana nishaɗantar da ku sosai. Ni Guardiola na ce ku ci gaba da following kuna liking sai mun haɗu a final.